abokina. Uban bahubali ne ba bahubali. Mana? Uban bahubali. Mahuri. Akwai daki. Wani daki? Akwai daki daga ciki. Ni zan kwana mana din ga. Ko daki ya yi sai da kwana. Za mu rinka kwana. Ni sai da kwana. Mun hasu biyu haka. To abincin za su ci ba wannan ba wannan ba. Dan wata. Sai kawo mutu. Baba rahama. Suna nan dai su suna nan da suna bas. Allah. Wanda ta fito wai kai wala ka yi wannan. Suna hanya. Ina gari ba ni. Ai na ji dadi sosai. Me? Wanda ka rasu. Suna hanya. Kuma suna hanya. Ku zo ku ro ba. Ya bai tashi ba. Bai tashi ba. An kada mai iska. Zai tashi. Haki da zai tashi. Bai tashi ba. Zai tashi. Bai tashi ba. Tashi. Sannu. Alhamdulillah. Na gode ma Allah. Kawai. Mafarki ne. Kuma yan wanke sun zo su biyu. Kuma suna hanya. Kusan su 10. Kuma za su yi wata 6. In kai su gidan urwa. Allah sa kai na. Kan gara mafarki irin wannan. Washi yanzu da fara sha. Su ne mafarki. Ba wai ba ne. Sannu sarki na. Na gaske su ne. Sannu. Mutumin kuro ba. Sai ka ce bati. Kuna cikin wani yanayi amma kuna shaye-shaye? To shi kenan. A yi dama gasa an ce mutuwa wani tashin wani go? Ba kuro ba. Ba ta farfe sun ganda? Wa alaikum salam. Suna jin yunwa. Na je na aro 8,000 da ya shiga. Sai Oya! Ɗan wata, duka wani wuta. Kama na wuta. Kuma ya ba masa wani shi kai? Kama na wuta bakan wata. Ya kai wannan bakan wata. Ya kai abinci haka. To lallai ni za a kashe. Ni za a kashe. To na rance da Allah irin wannan abu. Ya rika ci gaba da faruwa da ni. In ga Najeriya ta balle da yaki. Gaskiya na gaji. Suna ki kashe ni. Hello kana wuri? Suna ki kashe. Kun ara zo kuna waje? Okay, to. Direba? A'a, zai ci 37,000. Ki taimaka a 32,000. Yawwa. To bari ga makan wata. Mashin ka siya. Dan wata. Sai kawo mu suna waje. Kudin mota 35,000. Wallahi. A kora mai bayani. kudin mota suka wuce sun zo 35,000 ga kuma wanda na karɓo 8,000 shi ne za ka kawo. Ni zan biya? Gidan wani yake da su. Yawwa na tunana da 2,000. Kina nawa? 2,000. Ni kuma ba da nawa? 2,000. Mutumin kura ba. Wasa mai ruwa. Wasa mai ruwa. Na shiga so zurfi kamar rijiya. Na faɗi sanki da ke zahiri, so da ke kirke mini alƙawari.
tarawa daga bangare da ke nake kalle na kamar wani almajiri bida nake akan ki nake kokari akan sanki zan jura a ce mini ko makiri madubina idan ba ke to zan bar gari kin zama ne na zama ke mu bayyana so zahiri na kauda maza a zuciya sai ni kadai so yeah, so now ina son ki soyayya san ki min nazaro a jikina ne ya ainihiyar ya tsaya ya kurumta ne dan akwai soyayyar ki ba na jiya ne na abi hanya dodar shin ina zaniya ke ce wacce na san za ki ma fahimta ne me kike so ki faɗa za na kawo ni duniyar da nake san ki za ya zauta ne tausayin ki nake so kawai ki kama ni dan da dai san kya zuciya yi min rauni ko da a soyayya ta ki za a kulle ni ba za na bar ki ba mun zama yan uwa da jini ke dai nake kallon zuciya ta min sanyi kin ga soyayya na shigo so da soyayya girman kya zuciya wuce yin misali mai kyau na ido sai mayin kin sa kwalle na kulle kofar har na ya wawa ne ya zai kama da rigima Kama da ka zo za ta mutu ba za ka tambaya ku yaya na ne kuma kuro ba ran mun ya kawo karshe ina kira famin iska gida ina na mun wake ina ba san halin gidan drama ko ke ba ki zama a Lagos ne ina ke bar wasa ina rika mun wasa a gida ina ran sai Allah ya ta zo karshe ko a biya ni kuɗi na gaba gidan na kashe da shara ni na siya wannan zinarin ma Qur'ani in shi kana zan yi na rantsi da Allah sannan ko a biya ni ko in sake ki ni da sai ko kuma ya ke balle ina garin ku na rantsi da Allah ka ga malam ni fa aiki na zo garin nan a gane an kama mun hotel mai rai da lafiya saboda na ga ina da uwa na ce a basa ni zan zo a nan sai in yi campaign in mun tashi sai jin aiki na man dawo dawo ka ko ka iske ka fara gidan siyasa ne da kai campaign ka ga malam ba wai campaign na siyasa nake ma in ma'ana in zo in campaign dauna a gidanka mun zo muna shooting ne yanzu haka da gani Rahama nake da ita saboda za mu yi aiki da Rahama Sado so ina so mata bulala ne shi yasa haka muna Rahazal da ita ainihin kanwata ka gane ai Rahama Sado kai wai kai baka san Hollywood bane wai ba ka kallon YouTube ba Ubadi ya ci kutumin bura uban shi ba Ubadi ya ci bura uban shi shi ne za a mai da gidan nawa shi ya zama gidan shirye-shirye fina-finan tunanin da Allah ba nan ba duk yanda sai da yaki ya balle ni za ka buga ma gaban ki za mu gani wai kai malam ya ba ka kallon fina-finai ne wai hala baka gane face ɗina bane ina ruwana ko kai uban waye babu ruwana mai gida dama ya zo kayan shi da datti ne to ya wanke mana kai wurin wanki kuma kudin wankin 3,500 a so gobe za su je shooting da kayan sai haƙuri ka san ni yar dangi ce Zuma ta ci durin wata Zuma Zuma shi magana ki ce dangi ni kin fi ne dangi ne wannan ya kuke yawan zagin tare kai ya dai ke dan je samu ruwa dan watsa kuma saba ne ruwa to kama na kana wurin ta ne kan wata ce ai na gani ko ina ki sabe ruwa mutum kina shi yaya na ne fa da kida Allah saman je saman ina ba na kan da su baba